Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu na yau. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda ku dora frame akan screenshot na wayanku. So yadda ku dora screenshot akan frame, so wannan hanya ce mai sauki wanda zaka je ka samu application ne wanda zaka amfani da shi domin a dora screenshot ɗinka akan frame. So da farko idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel namu mai albarka, muna da buƙatar kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙarawa. Shine zai baka damar samun wasu bidiyoyin da zarar mun dora. So da farko idan kana so ka dora frame akan ka dora wato screenshot akan frame ɗinka, so abinda zaka yi shine zaka je cikin wato Play Store domin dauko wannan application wanda zaka yi amfani da shi kamar haka. So idan ka zo kai tsaye zaka danna wato snap mode. Okay, so idan ka danna snap mode kai tsaye idan kai haka gashi nan za su bayyana maka gashi nan kalan su da yawa. So abinda zaka yi gashi nan zaka dauki wannan na bin nan, wannan shine snap mode wanda zaka dauka kai amfani da shi. So idan ka ganshi kai tsaye abinda zaka yi sai ka zo ka danna kan shi, zaka yi downloading dinsa. In kana da shi kuma zaka yi updating dinsa, to kai tsaye idan kai downloading dinsa zaka danna kan open kamar haka. So zaku ga cewa gashi nan ya bude, abinda zaka yi sai ka zo ka danna kan wannan slash guda uku nan da kuke gani na nan bangaren. To idan ka zo zaka danna shi ne kamar haka. In ka danna shi sai ka zo ka wato danna kan wato shi wannan modus din nan gashi nan wannan gurin. So shi zaka zo ka danna, zaka danna shi ne kamar haka. To gashi nan duk wani frame na wayoyi kala kala gashi nan zaku ganshi kala daban daban. Gashi nan su Google, Vivo, Apple, gashi nan Samsung, Sony, duk dai gashi nan Smart ga Apple nan, duk gashi nan har da sa HTC, duk wanda kana da bukata ga na Nokia nan zaka dauka kai amfani da shi ne. So like yanzu mu dauki na Nokia, shi zamu yi amfani da shi, ko kuma bari mu dawo ba sai mu duba kamar na Vivo misali. So idan muna son wannan na Vivo din gashi nan zamu dauki X23 din nan, ce shi zamu yi amfani da shi. Sai ka danna kan wannan download din, wanda kana da bukata a nan gurin zaka danna kan download. So kun ga alamun cewa mun yi downloading din shi wannan guda daga gashi nan ya nuna look kawai, mu gani menene a ciki. Wanda kuma bamu danna download din ba gashi nan zaku ganshi su nuna mana alamar cewa mun yi downloading din sa. So kai tsaye sai mu danna kan look din. So kaga gashi nan muna da bukatar wannan kenan. So idan kana so ka dora screenshot din ka akai, ko kuma zaka je kai aiki da shi, to sai ka danna kan wato tsakiyar nan gashi nan snap mode din nan shine gurin da zaka danna. So kai tsaye zaka danna shi ne kamar haka. To sai ka nemi screenshot din da kake so ka dora masa akai. So yanzu misali bari mu dauki wannan screenshot din, kasance shi muke so mu dora. So zaku ga cewa gashi nan kamar shi ne akai, ya zo kamar na cikin irin wayan ne. So idan kana so kuma ka canza masa kala wanda yake, to kai tsaye abinda zaka yi sai ka zo shi kuma ka danna kan nan gurin. Nan gurin shi ne zaka danna domin canza masa kala. So kai tsaye bari mu je mu canza background color din. Idan ka danna shi kamar haka, to gashi nan duk kalar da kake da bukata gashi nan zai nuna maka. So yanzu misali bari mu dauki wannan colors dan duhu. So zaku ga cewa gashi nan ya canza mana kala. So duk wata kala da kana da bukata a nan gurin zaka sa. Waɗannan ba su yi ma ba, duk dai gasu nan su ne kalolin da zaka yi amfani da su. Ta kalar nan ma okay, ko ka sanya shi wannan yellow sosai. So duk kalar da kaga dama ita zaka dauka a nan gurin domin kai amfani da ita gashi nan. So idan kana so kuma ka save shi zaka iya danna kan wannan alamar daya gurin nan gashi nan, alamar saving ne a gurin wannan daya gurin shi zaka danna. To kawai kana saving dinsa okay, kana dannawa gashi nan automatically zai maka saving akan profiles ɗinka. So zaka ga exactly yadda ka san wayanka ne, kuma yadda ka san wayan da kake amfani da shi ne zaka dora shi daidai yanda kake da bukata, sannan duk wani aiki da zaka yi da shi zaka iya amfani da shi. So anan ne muka kawo karshen bidiyon namu na yau. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, muna da bukatar ka yi mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙarawa domin shine zai baka damar samun wasu bidiyon namu da zarar mun dora. Mun gode sosai.